kana aiki da zahirin mutum ne, sirrinsa Allah ne ya sani. Amma kar mu yadda mu rika alhukumu alal qulub, hukunci akan zukata. Hatta 'yan social media nan ma akwai gyara. Sai mutum ya zauna ya yi nasiha, bai kira sunan kowa ba, bai kira wani kaza ba, bai siffa da kowa, haka kawai sai wani yanke clip ɗinka sai sa hoton wani. Ta yaya shiga zuciyar kai sani? Idan abu ne mai kyau ka ce masu ciyarwa fi sabilillahi, sai ɗauko hoton wani mai ciyarwa a garin sai ya manna, a nan ya yi laifi? Bai yi ba, husnul zanni ya yi, kyakkyawan zato babu laifi. Wannan fata na gari lamiri ne, amma hatsarin shi ne ana describing mutanen banza kuma ba a kira suna ba sai ka saka hoton wani. Duka wannan ana yi wa masu da'awa. Wata ran aka sa hoton wani sai gaban kai hankalin kai tashi, don har kai maganar ka kammala ba ka ga hoton kowa a fiskar ka ba kowa a zuciyarka, kawai addini ka karantar ka tashi. Wani kuma sai shiga zuciyarka har ya fassara abin da kai zuciyar ma bata kulla ba. Mu daina haka. In ana alheri ne, kana ga wani ne aka siffata sai kaga iya da alheri irin wannan sai ka saka, ba ni da matsala a fata na gari. Amma a siffar mutanen banza, mai iya yiwa mutumin da ka saka hoton nasa kake aibatawa, mai iya yiwa alkhairansa sun mafi naka kai baka sani ba. Mu muna aiki da zahiri ne, abin da ya buya ba ma hukunci a kai. In mutum ya kira suna sai ka ce ya kira sunan wani, in bai kira ba to ka takaita sa hoton a siffa ta mutanen kwarai inda ya faɗi alheri. Amma sharri in ba a kira ba, mu daina yin wannan. Muna haɗa wuri, mutane suna mai da harkar addini yanzu gaba ɗaya an mai da ita kamar harkar Real Madrid da Barcelona, El Clasico. Haka fa aka mai da abun, su suna Barcelona, duk inda Madrid suke Allah ya sa a ci su, wannan yana Madrid, duk inda Barcelona suke Allah ya sa ka su samu kowane kofi. Haka fa aka mai da harkar yanzu. Maimakon mu talakawa almajirai, idan malamai suna munakasha ilmiya, ka nutsu ka ƙara ilimi ka kwashi albarka, sai yanzu aka mai da abun yadda ka san Barcelona da Real Madrid. Wani kuma mai da abun kamar jam'iyyar siyasa, duk abun da wani ya faɗa malami ba mu tare da shi, duk alherin da ya faɗa sharri ne, shi kuma namu duk kuskuren da ya alheri ne. Haba jama'a, ba haka ake addini ba, wannan ba musulunci ba ne. Sai dai mu nemi sunan abin da muke so, amma ba addini ba ne haka. Addini ka ji hujjar kowa ka yi hukunci. Inda ka ga hujjar ta rudar da kai, dubu wanda ka fi nutsuwa da yawan iliminsa da tsoron Allahnsa da kwatantawansa bisa ga abin da ya bayyana gare ka, yi ta kalidanci da shi don kai ba malami ba ne. Ta kalidanci dan fodiyo ce baka da ilimi dole ka yi shi, amma wanda yake da ilimi ya bude sai ya duba karfin hujja, ba kowa zai iya duba hujja ba. Wani bai bambance aya da hadisi, in kai magana sai ya ce la'ifi ne, aya aka ja shi bai ma sani ba. Wani ma an kai larabci wallahi sai dauka hadisi ne. Yanzu kace kifa na biki min zikira habib wa manzili bi sikitin liwa bainar dukhuli, kana jan bait. Wannan waye wannan baitin? Imru'ul Qais ko a wannan littafi yana cikin shu'ara'ul jahiliya ma ai. Wannan baitin an yi shi a magana mafi inganci tun fiyayyen halitta ba aiko shi ba. Akwai dan kan da wani sai ce Allahu akbar, an ja nafsi, bai ma ce sai ce nafsi. To kaga wannan dole ya takalidanci da me, da wanda ya da tsoron Allahnsa da iliminsa.